Bismillahirrahmanirrahim. Wannan bidiyo ne da zai mana bayani akan keyboard. Masu laptop keyboard ɗinsu zai fi kama da kalan wannan, masu kuma desktop keyboard ɗinsu zai fi kama da kalan wannan. Wajen yin bidiyon nan za mu yi amfani da wannan PDF ɗin wanda zai ba mu shortcuts da ake amfani da su a keyboard. Na yi downloading ɗin shi ne a Google, kai ma za ka yi downloading computer shortcuts PDF. Amma zan sa mana hoton shi a page ɗinmu na Facebook, sannan zan tura mana shi kuma a group ɗinmu na WhatsApp. Wanda ke buƙata bai da shi ko bai gansu a shafukan nan ba zai iya mun magana ta WhatsApp sai in tura mishi. Zan yi amfani da on-screen keyboard, kai ma an kana so za ka yi amfani da shi. Kawai kai searching a computer ka rubuta on screen, za ka gan shi a nan sai ka danna shi zai fito ma da kalan wannan. Keyboard ɗin nan ya kasu kashi-kashi, wasu sukan karkasa shi kamar yadda muke gani a nan ƙasa. Gashi nan muna da function keys, su ne wa'innan na saman nan da muke gani, masu F1, F2 har zuwa F12 ɗin nan. Sannan kuma muna da alphanumeric keys, wanda su ne waɗannan numbers ɗin nan tare da alphabets ɗin nan. Da a ƙarƙashin nan alphanumeric keys ɗin nan akwai numbers da letters da symbols da punctuations da kuma special keys. Wanda a nan na saman nan su ne numbers ɗinmu, sai wa'innan su ne alphabets ɗinmu, sai wa'innan kuma su ne punctuation marks ɗinmu da kuma symbols ɗinmu. To sai special keys ɗin su ne wa'innan control ɗin nan, wanda wasu sukan kira su da sunansu control keys kamar yadda na rubuta a nan. Su ne irin su tab ɗin nan da caps lock da shift da control da su windows key da alt da su escape. To sai nan kuma muna da navigation keys, wa'innan kenan, wanda su ne waɗannan 'yan sama da ƙasa da gefe ɗin nan da kuma home da end da su page down page up ɗin nan. Wannan na gefen nan su ne ake kiransu da numeric keypad. Za mu fara da navigation keys ɗin nan. Navigation keys ɗin nan kamar yadda muka ce su ne wa'innan da ake sama da ƙasa ɗin nan da su. Misali yanzu idan na zo wannan wajen sai na zo na rinƙa danna ƙasan nan, kun ga yana sauko min da wannan zaɓen da na yi ƙasa. In na danna saman nan shi ma yana maida min shi sama. Kamar a Microsoft Word ne, wannan kuso ɗin da kuke gani yana blinking, wannan ɗan abin da yake a tsayen nan. Misali ka danna ƙasan nan za ku ga ya sauko ƙasa, ka ƙara danna ƙasa za ku ga ya ƙara saukowa ƙasa. Idan kai gefe zai ƙara yin gefe. Wa'innan su ake ce ma navigation keys, su ne ake yin gefe da gefe ko sama da ƙasa da su. To sannan kuma muna da end da home da kuma page up page down. Abin da page up page down yake shi ne, yanzu kamar nan ina wannan pejin, wannan abin na nuno min nan. Idan danna page up kana cewa ne ya cire maka wancan pejin ya kawo maka wani peji na gaba. Ka ƙara danna wannan zai ƙara kai ka wani peji ne. Page down kuma kana cewa ya saukar da kai ƙasa ne, peji ɗaɗɗaya shi ma kenan. To amma idan ka danna home ɗin nan ka ce ya dawo da kai sama kenan can farko. To haka shi ma a Microsoft Word, ko da ba Microsoft Word ba, ko da wani software ne ka buɗe, ka danna page down za ka ga yana kai ka peji na gaba, ko ka danna page up za ka ga yana kai ka peji na sama shi ma. To idan za ka danna end ɗin a nan, shi ana amfani ne da wannan control keys ɗin, sai ka danna control sai ka danna end ɗin zai kai ka ƙarshe, ko ka danna control ka danna home zai dawo da kai farko. Amma za mu zo ɓangaren control keys ɗin sai mu yi bayanin su. A ƙarƙashin navigation keys ɗin nan muna da delete. Kamar yadda muka san backspace yadda ake amfani da shi, haka akwai delete. Na zo wurin nan danna backspace za ku ga yana goge min letters ɗin ta baya. Amma bari mu undo ɗin shi. Idan ka zo wurin nan ka danna delete ɗin nan, shi kuma zai rinƙa goge maka abin ne ta gaba. Misali ina danna wannan za ku ga yana goge maka abin da ke nan, shi kuma backspace yana goge maka abin da ke baya ne. Sannan kuma idan ka zo wajen tables kamar nan, idan ka zaɓa table ɗin nan ka danna delete, shi zai cire maka rubutun ne. Misali sai ka iya rubuta wani in kana so. Bari mu undo. Amma kuma idan ka danna backspace shi kuma zai goge ma layin ne gaba ɗaya, zai cire maka gaba ɗaya 2 ɗin nan. Nan muna da 7, idan na cire zai dawo 6. Kana danna backspace kun ga ya dawo 6, ya cire mana wannan number 2 ɗin kenan. Sai kuma muna da typing keys, wanda su ne
wanda su ne wannan numbers ɗin na saman nan tare da wa'innan alphabets ɗin, da a ƙarƙashin shi ne muke da su decimal point da comma, da kuma muke da su wa'innan bracket ɗin da su equal to da kuma plus da minus ɗin nan. To wa'innan da su ne ake amfani a yi rubutu. Misali, danna sunana haka. Misali yanzu wannan folder za ka canza mishi suna, sai ka yi amfani da wannan keyboard ɗin ka ba shi wannan sunan. Kana gamawa ka danna enter ɗinka, shikenan yayi. Sai kuma muke da control keys. Ana amfani da control keys a yi amfani da shi tare da ɗaya daga cikin wa'innan sauran. To control keys ɗinmu su ne muna da tab, muna da escape, a saman nan muna da caps, muna da kuma shift, muna da control, muna da FN, sai windows key, sai alt. Wa'inda ke nan su za ka same su a nan kamar alt da control da shift suna nan. Sai muna da enter kuma sai delete da muka yi da backspace. To idan yanzu muka zo wannan file ɗin, misali mu sako ƙasan nan mu zo nan. Idan ka dawo da keyboard ɗinka ka danna tab, zai matsar maka ne da wannan rubutun haka ya dawo nan gefen. Sannan kuma tab yakan saita maka rubutu. Misali idan na zo nan na danna tab, na ƙara zuwa nan na ƙara danna tab. Ke bari in cire shi a nan. To sai na sako ƙasan nan, shi ma ɗin na zo nan na danna tab. Za ku ga ya saita mun rubutun da nan wajen. Idan na dawo nan shi ma ɗin na danna tab, zai saita shi da wannan wajen. Haka shi ma nan idan na zo na danna tab, shi ma zai saita shi. Kun ga yana saita mun rubutun ta gefe-gefen nan. Wannan tab ɗin mun yi shi a bidiyo, ɗaya daga cikin bidiyoyin da muka yi na Microsoft Word. Sannan kuma idan ka zo wurin tables, idan kuso ɗinka na nan ne, idan ka danna tab ɗin nan zai dawo na gaba ne, zai shigo nan kenan. To wannan shi ma tab kenan. To sai kuma escape. Idan yanzu na ɗauko wannan abun zan matsar da shi nan, to sai na ga ba shi nake so na ɗauka ba, na yi mistake. To idan na sake kuso ɗin nan da na kama zai ijiye min shi a nan ne. To sai kawai ka danna escape. Yanzu ya cire, na danna escape ɗin ne ta keyboard ɗina. To escape kenan. To sai kuma muna da caps lock, wanda shi kuma ana amfani da shi ne wajen rubuta capital letter ko small letter. Yanzu kamar nan Malama Farida ɗin nan, idan na zo na rubuta misali malama a nan, za ku gan shi da small letter ne. To amma idan ka sa caps lock, shi kuma zai dawo capital letter ne. Wannan kenan, shi ne caps lock. Yawanci idan laptop ɗinka a rufe ne, ka zo sa password, idan caps lock ɗinka is on, za ka ga ya nuna maka caps lock is on. In password ɗinka ba caps lock sai ka cire. In kuma akwai sai ka saka shi. To sai kuma muna da shift. Shift shi kuma ana amfani da shi ne wurin rubuta capital letter shi ma ɗin ko small letter, ko kuma ya amfani da shi wurin yin wasu abubuwa kamar ɓangaren shortcuts kenan. To yanzu kamar nan da muke da Malama Faridan nan, idan zan ƙara rubuta shi, in na rubuta M za ku ga ya zo small letter. To amma ina so ya zo capital letter sai in riƙe shift ɗin nan sai in danna M ɗin. To amma sai dai shi bambancin shi da caps lock. Shi caps lock in ka danna ya zama permanent kenan, duk abin da ka danna yana nan da caps lock ɗin shi. Amma shi kuma shift so ɗaya ne zai maka wannan aikin. Kana danna shift shikenan ya baka capital letter nan. Haka idan letters ɗinka na caps lock, in ka danna shift shi kuma zai dama da shi small letter ne, sai ƙara komawa caps lock ɗin shi. Ƙarƙashin shift ɗin nan ana amfani da shift tare da ɗaya daga cikin wa'innan wajen, sai a yi shortcut. Misali wannan ɗin nan za ka iya danna shift sai kuma function key ɗin nan F3 ɗin nan zai dawo maka da shi. Bari na danna da keyboard ɗina, zai maida maka shi small letter. In ka ƙara riƙe shift ka ƙara danna F3 zai maida ma farkon capital letter. Ka riƙe shift ka danna F3 zai ƙara dawo ma da shi capital letter gaba ɗaya. Sai kuma muke da control, da shi kuma wurin navigation ɗin nan kamar yadda na faɗa ɗazu. Idan kana so ka je ƙasa a nan Microsoft Word, in ka riƙe control ɗin sai ka danna end, to zai kai ka ƙarshen pejin nan gaba ɗaya, ƙarshen document ɗin nan. Kun ga ya zo wannan ɗinka yana ƙarshe. Sannan idan ka danna control ka dawo home kuma zai dawo da kai farko, shi ma ga abin nan shi ma ɗin yana farko kenan. Wanda gaba ɗaya wa'innan shortcuts ɗin muna da su a wannan PDF ɗin, za ka iya danna su. Kamar nan yake ce maka home, go to begin of current line, control home, go to begin of document, kamar wanda muka yanzu kenan. Yawancin kowane software yana da nashi shortcuts ɗin. To bayan wannan kuma
idan za ka yi screenshot ɗin kwamfutanka za ka yi danna Windows ɗin nan sai ka danna print screen, ya yi ma screenshot kenan. Idan ka dawo wannan pictures ɗin ka zo screenshots za ka ga gashi nan, wannan ne ba shi ba ne, gashi nan na ƙarshen nan shine muka yi screenshot ɗin shi. Wasu kuma nasu alt ne da print screen, kana yin screenshot ɗin za ka gan shi ya zo ana a ƙarƙashin pictures screenshots. To sai kuma muke da enter, da shi kuma idan ka taɓa abu, misali in ka taɓa wannan screenshot ɗin da na yi yanzu sai ka danna enter, kana cewa ne ya buɗe maka wannan file ɗin. Kun ga yanzu gashi nan ya buɗe min screenshot ɗin nan da na yi. To haka kuma in ka zo Microsoft Word sai ka danna enter, kana cewa ne ya sauko layi na ƙasa. Wanda har a wancan bidiyon da muka yi na ce idan ka zo farkon nan ka danna control sai ka danna enter zai ɗauke maka rubutun ya kai maka layi na gaba. Bayan wannan control keys ɗin kuma muna da function keys, wato su ne wa'innan F1 ɗin nan zuwa F12 ga su nan, wanda F1 akan amfani da shi ne wurin help. Misali yanzu kana so ka yi abu da kwamfutanka amma baka sanya za ka yi ba, to sai ka danna F1. Babu shi anan, zan danna da kwamfuta na, sai kana danna F1 ɗin zai ma loading help. Kun ga yanzu ya ce min bana online, ban sa da babu internet connection a kwamfutan kenan. To sannan kuma F2 ko 3, kamar misali yanzu idan na right click anan na danna refresh, ya yi refreshing wannan. To idan ka danna F5 a keyboard ɗinka za ka ga ya yi wannan refreshing ɗin. Wannan shine shortcut shi ma. Idan na buɗe wannan sai na zo nan na danna Alt da F4 da ke keyboard ɗina, Alt da wannan F4 ɗin, to zai cire min wannan abin ne. Misali in na danna yanzu Alt F4 ya cire abin kenan, kaman ka zo nan wurin ne ka danna wannan jan X ɗin, to shine Alt F4. Akwai shortcuts ɗin da yawa anan da ka duba su za ka gan su. To wannan kenan abin da ya shafi keyboard. Idan ka zo misali kamar irin su Corel Draw, idan ka taɓa ɗaya daga cikin abubuwan da ke saman nan za ka ga yana baka shortcut ɗin da kanshi a gefe, sai ce ka danna Ctrl Z ko Ctrl R ko Ctrl X ko Ctrl C. Kaga sai ka danna Ctrl ɗin da keyboard ɗinka kenan, misali a nan sai ka danna Ctrl, Ctrl farko sai ka danna Ctrl sai ka danna C, sai ka danna Ctrl sai ka danna V, ka yi pasting kenan, ka sake samar da kalan wannan. Za kuma ka iya yin Ctrl sai R. To wa'innan kenan. Sannan a ƙarƙashin E ɗin nan akwai dash, wato yana gaya maka ne idan kana so ka danna edit ɗin nan za ka iya danna E kaɗai ba tare da ka je ka danna wannan da kuso ɗinka ba. Haka idan ka zo E ɗin za ka iya danna U, sai kawai ka danna U ɗin nan zai maka undo ɗin abin da ka yi. To wannan duk keyboard ake amfani da su wajen yin shortcuts. Ga sauran shortcuts ɗin nan za ka iya ka danna da kanka, misali kamar wannan Ctrl I a Microsoft Word, kana cewa ne ya maka italicing wannan I ɗin kenan, to sai kawai ka danna Ctrl, bari mu dawo nan, sai ka danna Ctrl sai ka danna I, to yanzu ya yi maka wannan. In kana so ka ce ya maka bolding ne wannan baƙin, sai ka danna Ctrl sai ka danna B. To haka anan ma Microsoft Word ɗin idan ka zo ka taɓa nan, ka ɗan zo saman shi ɗin nan kafin ka taɓa, za ka ga ya baka wannan abin ya ce maka bold, sai ka danna Ctrl+B. Na riga na sa mana hoton nan dama a page kanmu, to zan saka mana wannan ɗin nan a pejin da kuma ɗan wasu bayanai haka inda buƙata. A ƙarƙashin nan zai ce maka idan kana son ka danna capital letter A sai ka riƙe shift da A, shine zai baka capital letter A. Amma small letter A ɗin kaɗai za ka danna. Sannan zai ce maka idan kana so ka danna hash ɗin nan sai ka danna shift da 3. Misali yanzu anan wannan 3 ɗin a ƙarƙashin shi muna da hash. To idan kana so ka danna hash ɗin nan sai ka riƙe shift, za ka ga hash ɗin ya fito. To ba hash kaɗai ba, duka sauran abubuwan nan da ke ƙasa. Kamar yanzu za ka rubuta Gmail ɗinka sai kake saka wannan @ ɗin, to sai ka danna shift @ ɗin zai fito sai ka danna shi. Mun yi na larabci shi ma muka ce in keyboard ɗin larabci ne, shi ma in kana so ka danna wa'innan abubuwan da ke ƙasan nan shi ma sai ka rinka amfani da shift, zai fito ma da su wasali da sauran abubuwan da ke ƙarƙashin shi sai ka rinka dannawa. Ƙarshen wannan bidiyon kenan, sai Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.